kuma wajen in ka kunce wajen ɗaga bot ɗin nan, wannan marfin injin kenan, in ka zo ɗaga shi zaka iya taɓo wani abun, kaga maimakon kai gyaran waya an lalata waya kenan. To yanzu misali mu je ga kuncewar gashi muna kwancewa, ko kuma kafin nan ga yanda ma zaka yi ka riƙe star, saboda ka san mutanenmu suna da wani abu, kaga haka in ka ɗora ta haka sai kai haka, kaga ta ma fi daɗi ko a hannu, amma akan kai haka ko kai haka, kaga ai abun ma ba daɗi. Amma in kai haka ka danne duk irin taurin da noti yayi, in Allah ya yarda zaka ga ka kunce shi cikin sauƙi ba tare da ka murzar da notin ba ko kuma ka murzar da star ka. Sannan ɓangare guda kuma duk wanda ya zo ya kawo ma girma ya ga kana haka ko kana haka ya san da sake gaskiya. Amma misali directly ya ga kana haka da confidence ɗinka, ba wani tsoro ba wani abun nan, to zaka ga insha Allahu hankalin shi ya fi samun nutsuwa. Misali yanzu za mu je ga kwancewa, mun kwance wasu notuna, muna ta surutu gashi mun kwance wasu notunan ma ba mu abun nan ba. To yanzu misali gashi muna kwance notuna, da fatan masu kallon mu wannan tasha kuna kallo, kada ku mance idan kai duk da yanzu muka fara gabatar da shirye-shiryen wannan channel ɗin, idan baƙo ne kai a wannan channel ɗin, ko da yanzu ko an jima ko wata ran, ka dage ka yi mana subscribe, saboda yanzu muka fara wannan aiki namu. Insha Allahu za mu ci gaba har inda Allah ya sa za mu je, shi inda Allah ya tsayar da mu a wannan harka in Allah ya yarda. Yanzu muka fara, ita ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna alamar nan ta ƙararrawa, sannan ka mana comment in abun ya burge ka, ko kuma sorry na ce ka mana like in abun ya burge ka, idan kuma da tambaya ka yi mana comment, insha Allahu za mu gaya ma yadda za ka yi insha Allah. Yanzu mun gama kunce wayar, gashi mun zo mun buɗe bot ɗin, ka gan shi nan mun ajiye shi. Amma kafin nan idan ma misali kana so a ce notunan ka kar kowanne ya ɓata, sai ka samu abun nan ɗinka, ko ka samu wani farin ƙyalle ka ajiye a ƙasa, ko wani abun ne ka samu, ko ka samu magnet haka mayan ƙarfe ka riƙa ɗaɗɗane su, ka riƙa ɗanɗane su, kaga za ka ajiye shi a gefe, da zarar ka gama gyaran ka sai ka zo ka maida abunka ka ɗaure. To masha Allahu a nan za mu dakata, insha Allahu zuwa nan gaba za mu kawo ma yanda za ka yi ɗaga injin, ya za ka cire kilif ɗin na screen, na switch, na sensor da dai sauransu. Zuwa nan gaba har za mu kawo ma yanda za ka ɗaga gidan memory in ya lalace ka canza wani, da dai sauransu, su IC, su ƙafar batir da dai sauransu. Ya za ka gyara wayarka in internet ɗinta ya tsaya, ya za ka gyara wayarka in abun nan. To kar dai na cika ku da surutu. Sannan ita kanta wannan abu da kuke ganin ta tana da muhimmanci, wato mita. Amma dai yanzu inda ba ta ita muke ba, nan gaba in Allah ya yarda za mu ga amfaninta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode.